أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. ɗan uwa barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya. Muna yi wa kowa da kowa fatan alheri. Za mu yi bayani a takaice akan loga. Mecece loga? Loga wata hanya ce da malaman tsangaya suke bi don su fayyace wa almajiransu yadda za su bi su haddace alƙur'ani da rubuta shi cikin sauƙi. Ita wannan loga ta kasu gida uku: akwai logar rubutu, akwai logar wasali, akwai kuma logar tilawa. Amma fa wannan a taƙaice ne, don akwai wanda yake na madaniya, akwai na makiya, akwai na baƙara, akwai na nasi, akwai na camme, akwai na kamme. Misali, logar rubutu, sai alaramma mai tsangaya ya gaya wa almajiran shi cewa kalmar fariha ko farihu ko falyafrahu ko tafrahun, duk inda take ha ɗin ha ƙarami ne, sai waje biyu kaɗai ta sanya ha babba, su ne kamar haka: watanhituna minal jibali buyutan farihin. Wannan ha babba ne, ga ta farihina a madadin ta sa ha ƙarami, amma ta ƙi loga ta sa ha babba. Sai can baƙara: wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban farihanun. Farihanun fariha ne ita ma, amma kuma ta sa ha babba. To wannan shi ne logar rubutu. Sai misali na wasali, logar wasali, sai a ce kalmar ula'ika ko kuma kalmar ulehum. Su biyu nan, me yasa wannan ula'ika waw ɗin ya yi ɗauri, me yasa kuma wannan ulehum waw ɗin bai yi ɗauri ba? Sai a ce in dai aka samu alifi da rufu'a gaban shi da waw mai ɗauri gaban waw ɗin da lanjaye, in lanjayen ya yi yamala, to waw ɗin ba za a ɗaure shi ba, jan shi za a yi. In kuma lanjayen ya yi fataha ko kisira ko rufu'a, to wannan waw ɗin za a ɗaure shi kuma ba za a ja shi ba a wajen faɗa. Akwai aya ɗaya ta haɗo su duka guda biyu: fa iza jaa wa'adu ulehuma ba'asna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadidin. To kaga ulehuma ga yamala nan ta bayyana, za a ja wannan waw ɗin. Uli shi kuma ba za a jawo ɗin ba, saboda bai yi yamala ba. Amma fa wadda gaban waw ɗin aka samu lanjaye kaɗai ne, saboda idan muka shiru wani sai ɗauka hadda irin su utul kitaba ko utina da makamantansu. A muna maganan u ɗin da gaban shi akwai lanjaye ne, kamar na ula'ika, na ulehum da dai misalan da muka kawo. Sannan misalin kalmar yaktubuna da yaktumuna, sai alaramma mai darasu ya gaya wa almajiran shi cewa duk inda kuka ga kalmar yaktubuna, to a cikin wannan ayar babu allazina. Duk inda kuma kuka ga yaktumuna, to akwai allazina, wanda aya biyu da suka ƙi loga. Ma'ana a cikin kalmar, a cikin ayar da aka rubuta yaktubuna ko yaktumuna, za a samu allazina, banda aya biyu da suka ƙi loga. Aya ta farko: wa iza ja'ukum qalu amanna wa qad dakalu bil kufri wa hum qad kharaju bi wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Gashi ya ce yaktumuna kuma babu allazina. Aya ta biyu kuma wadda suka ƙi logan kenan: fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim. Gashi ya ce lillazina kuma ce yaktubuna. Amma in dai ba waɗannan ayoyi guda biyun ba, duk inda kaga yaktubuna to akwai allazina a cikin ayar, duk inda kaga yaktubuna babu allazina a cikin ayar. Wannan ma loga ce ta rubutu da alarammomi suke gayawa almajiransu. To haka ma a kalmar sunan Ibrahimu, misalin na wasali kenan, a iya ce maka akwai Ibrahimu masu rufu'a, amma akwai masu fataha. To me yake sa a samu fataha, me yake sa a samu rufu'a? Don haka sai a ce maka in dai an ce ya Ibrahimu, ko kuma ƙala Ibrahimu, ko kuma ma kana Ibrahimu, duka zai ce Ibrahimu. Sai dai guda uku ne kaɗai suka ce Ibrahimu ba tare da waɗannan abubuwan ba, su ne kamar haka: wa ausiya biha Ibrahimu wa izi yarfa'u Ibrahimu, sannan sai yuqalu lahu Ibrahimu. Haka kaga wannan ma ka gama da logansu, haka al'amarin yake ta tafiya. ‘Yan uwa, za mu taƙaita, ba tsawaitawa za mu yi ba. Loga tana da faɗi sosai, haka kuma akwai a cikin wani koda dai har jima na loga, sai a ce maka aya akwai a nasi, babu a baƙara. Misali a ce maka duk inda ka ji an ce wa zakur rabbaka, to a baƙara ne, baƙaran da istilahin tsangaya. Ko kuma a ce duk inda ka ji wa zukurisma, to a nasi ne. Ko kuma a ce inda ka ji inna zalika, a nasi ne. Ko kuma a ce maka in ka ji iznadehu ko wa iznadika, a nasi ne. Ko kuma a ce maka khairan lakum, su kuma a baƙara suke.
haka dai al'amari yake ta tafiya haka yu'aduna sai a ce maka duk in ka ji su kawai iya nasi suke nasi da bakaran da istilahin tsangaya ta yadda izu 30 din farko sune bakara izu 30 din na biyu daga kala kenan zuwa mil jinnatu wan nasi sune nasi a istilahin mu na tsangaya ɗan uwa muna yi wa kowa da kowa fatan alheri Allah ubangiji ya karba mana wannan ayyuka da muke yi Allah ya kara mana himma da ikhlasi Allah ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan tafarki na alqur'ani almajirinku Ibrahim mai 60 Gombe wassalamu alaikum wa rahmatullah